Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau za mu yi maganganu akan waɗannan mutane da kuke gani kamar haka, manya-manyan mutane, Sheikh Ahmad Tijjani da kuma babban jarumi Adam A. Zango da kuma wannan babbar jaruma, ko mu ce karamar jaruma, ko kuma mu ce matashiyar jaruma wacce take tashi a yanzu a cikin babban fim na Asin da Asin, wato Meera. Maganganu masu ciwo tabbas suna matukar tashi, wanda maganganun sun yi wa babban jarumi Adam A. Zango matukar ɗaci, wanda ya rasa martanin da zai mayar. Hakan ne daga ƙarshe ya sa ya mai da martanin da sai da ya zo kuma abin yake nema ya janyo mishi abin da bai mishi daɗi ba. Sai dai mafi yawancin mutane sun yi Allah wadai akan hakan, inda wasu da yawa suka tattofa albarkacin bakinsu, inda daga ciki har abokansa, kuma har babban amininsa wato Nura Inuwa, da kuma manya-manyan jarumai, har ma zuwa mawaka sun gaggaya mishi maganganun da bai mishi daɗi ba ko kaɗan. Sai dai kafin nan bari mu zagaya ɓangaren tallallukanmu. Ina sababbin mawaka waɗanda suke so waƙoƙinsu su yi suna a faɗin duniya, waɗanda suke so a san su a faɗin duniya, a dinga jin waƙoƙinsu kuma a kira su a duk inda ya dace a kira su. Ina kuma sababbin waɗanda suke harkar comedy, da kuma tsofaffi waɗanda suke so su ma comedy dukansu da kuma fina-finansu da shirye-shiryensu su yi suna a faɗin duniya. Ina kuma wanda suke harkar program ko project ko kuma wani bidiyo ko wani shirye-shirye wanda suke so a san su a faɗin duniya. Ku sani ce ku kanku ba mu ba ku a baya ba, za ku iya tuntuɓar mu ta cikin wannan namba tamu. Za ku iya bibiyar mu ta WhatsApp, ko kuma ku kira mu kai tsaye, ko kuma ku ɗauki lambar mu ku bibiye mu ta WhatsApp. Musamman ma waɗanda suke so a buɗe musu sabon YouTube channel domin a san su a faɗin duniya, kuma domin bidiyoyinsu su yawo a faɗin duniya, a san su a ko'ina. Sannan ba mu tsaya a nan ba. Ina waɗanda suke so za a yi musu waƙa, kamar waƙar siyasa, ko waƙar aure, ko kuma waƙa ta soyayya, ko kuma wanda za a waƙe mishi wani ko wata. Ku sani cewa, ko kuma wani yana so a yi mishi talla kamar waƙar shago ko waƙar kasuwancinsa, mutum zai iya ɗaukar lambar mu ya kira mu kai tsaye, ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. Ba mu tsaya a nan ba. Ina waɗanda suke so za a tallata musu hajojinsu, kamar 'yan kasuwa waɗanda suke so a san su a faɗin duniya, waɗanda suke so a san abin da suke yi a faɗin duniya. Kamar waɗanda suke so a dinga ɗora shirye-shiryensu, ko kuma a yi musu talla a cikin YouTube domin a san su a faɗin duniya, kuma a neme su, kamar masu magunguna na gargajiya, kamar waɗanda suke kasuwanci na transport, kamar waɗanda suke kasuwanci a zaune, kamar waɗanda suke kasuwanci na tura kaya zuwa ƙasashen ƙetare, har ma zuwa wanda suke yi na yanzu, kamar waɗanda suke abubuwa na daban-daban waɗanda suke so a san su a faɗin duniya. Ku sani cewa ko kanku za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye, ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Bari mu dawo ainihin abin da ya ajiye mu dangane da babban jarumi Adam A. Zango da kuma wannan babbar jaruma mai suna Meera. Maganganu tabbas suna matuƙar yawo, inda ba za mu iya cewa komai dangane da hakan ba, sai dai musamman ma tsokaci da waɗannan manya-manyan jarumai suka yi dangane da wannan babban jarumi Adam A. Zango. Hakan ya yi matuƙar ɓata wasu da yawa rai, inda wasu suka ce tabbas ko da a ce duk duniya kowa zai juyawa Adam A. Zango baya, su jarumai bai kamata a ce su juya mishi baya ba. Kuma idan za a ce duk duniya kowa zai juyawa jarumi Adam A. Zango baya, abokansa mawaka bai kamata a ce sun juya mishi baya ba. Tabbas maganganun suna da matuƙar ciwo, musamman ma idan ka tsaya ka saurari abubuwan da suke faruwa. Ku yi mana subscribing idan wannan shine shigowar ku wannan tasha tamu ta farko. Ku yi mana subscribing a cikin wannan tasha tamu idan ba albarka, sannan ku danna ƙararrawa domin dukkanin shirye-shiryen da muka samu ku same shi, kuma domin dukkanin abin da ya fito daga cikin masana'antar shirya fina-finai, ko kuma wasu abubuwa makamantan haka, musamman ma ɓangaren masana'antar shirya fina-finai da kuma ɓangaren mawaƙa, ku same shi cikin sauƙi domin ya zo kan wayarku direct ba tare da wata matsala ba. Tabbas jarumi Adam A. Zango akwai abubuwan da yawa da aka faɗa a kansa, musamman ma da ake tsokaci, ko kuma ake cewa jarumi Adam A. Zango ya kashe wannan jaruma Aure.
inda suke cewa shi ne nan ya hana ta zaman aure har ta fito ba tare da ta ya zauna a gidan mijinta ba, kuma ta fito ta fara harkar fim, kuma tana fitowa jarumi Adam A Zango shi ne ya ɗaure mata gindi akan hakan, kuma ya bata dukkanin wata gudunmawa da ya kamata ya bata domin kar ta koma gidan mijinta. Tabbas wannan abu ya yi matuƙar ciwo, kuma wannan abu ko kaɗan bai yi daɗi ba.